Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a ina ta cin karo da wani mummunan labari, wani baƙin labari, wanda na yi imani da Allah ba zai wa dukkanin wanda ya san tarihin wannan al'amarin daɗi ba. Maza akwai imani a cikin wannan lamarin? Matar Siman Abbas? Haba da Allah. Kun ga bidiyon nan da na gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In aka ce za ka yi wannan abun babu wanda zai yadda. Turka shi, dubunnan al'umma suna ci gaba da kokawa dangane da jin batu da ya fito daga bakin ordinary president dangane da kes din matar Abbas. Duk da cewa dai matar Abbas ta fito a cikin wani faifan bidiyo ta yi karin bayani inda ta ce bata da lafiya kuma a yanzu haka bata tare da mijinta da 'ya'yanta. Sai dai kuma bata fito ta al'umma karin bayani dangane da dalilin da yasa yanzu take Kaduna bata tare da mijinta da 'ya'yanta. A cikin wani shiri na cikin barkatai family a jiya ordinary president ya yi karin bayani dangane da halin da Usaina take ciki. A cewar ordinary president wannan faifan bidiyon da Usaina ta sake ta yi kuskure kuma akwai bukatar ta je ta goge wannan bidiyon. Wanda yake duba da cewa yanzu bidiyon ya gama karaɗa social media babu yace za a yi bidiyon nan ya tafi. Kuma a cewar sa wannan bidiyon wasu marasa fahimta suna zagin sa da cewa shi ya cinye kuɗi kuma da gida da mota. A cewar ordinary president a kwanaki da matar Abbas Usaina ta kira shi ta ce mijinta yana dukanta yana tambayanta kuɗin da aka bata da gida da mota. Ita kuma ta ce babu wani kuɗi da aka bata da za ta bayar. Wasu suna ganin mijinta nan bai mata amana ba dangane da waɗannan abubuwan da ya aikata matar ganin irin wahalar da ta sha a kansa tsawon shekaru tana jiran sa ba ta rabu da shi ba. To ku saurara karin bayani ɗaya daga cikin 'yan arewa da suka fito suka yi jawabi dangane da wannan abin da mijinta ya aikata na rashin amanar da yawa matarsa. To na san ba za ku taɓa mantawa da fuskar wannan baiwar Allah ba. Wato Husaina matar Siman Abbas, wanda aka yi wato kes ɗinta a wajen ordinary president mai birkita family. Kowa ya san irin ɗauki ba daɗin da aka yi, kowa ya san irin gwagwarmayar da aka yi, kowa ya san irin long journey da aka keto. Kuma mutane da dama a wannan lokacin bisa jin labarin wannan matar da mijinta, mutane sun tausaya, mutane kuma sun tallafa, mutane sun agaza mata. Wasu sun yi da addu'o'i, wasu sun yi da ƙarfin jikinsu, wasu sun yi da kuɗinsu, kowa dai ya agaza mata da abin da Allah ya bashi ikon agaza mata na dama. So labarin da muke samu cewa ita wannan matar ta Siman Abbas ɗin nan dai ana ta wato maganganu cewa ya sake ta. Bayan dukkanin wannan gwagwarmayar, bayan dukkanin wannan ɗauki ba daɗin, bayan dukkanin wannan faɗi tashin, ana kyautata zaton cewa ya sake ta. Kuma wato wannan ya biyo bayan wani faifan bidiyo wanda bai kai minti ɗaya ba, da ita wannan matar Hassana matar Siman Abbas ta wallafa, ko aka yi mata aka wallafa, wanda daga safiyar yau ɗin nan wannan bidiyon ya dinga yawo a kafafen sadarwa, wanda ke nuni da cewa yanzu ba ta tare da Siman Abbas, wato rabuwa ta yi halinta kenan. To, akwai abubuwa da yawa na faɗe, musamman abubuwan da suka faru a wannan lokacin. Wasu sun ɗauki abin ma kamar wasan kwaikwayo, wasu sun ɗauki abin wasa. Ba zan manta ba a kan sha'ani na ita wannan matar, sai da aka fafata, aka yi rigima, aka yi abubuwa babu daɗi da wannan bawan Allah J-Town. Wanda J-Town ya ɗauki gaɓara na ƙoƙarin taimakawa wannan baiwar Allah, wanda daga baya taimakon kuma ya juye ya zama wani abu wanda rashin albarka ya biyo baya, wanda addu'o'i marasa daɗi sun shiga tsakani. To kamar yadda kuka ji faifan bidiyo na gaba dangane da ƙarin bayani kan lamarin da ya shafi matar Abbas, ga faifan bidiyo na gaba za mu ƙara saka muku yadda mata suke kokawa da halin maza na rashin rike amana da kuma rashin juriya da suke wa matansu, ba da irin wahalar da mata Abbas ta sha a kansa amma kuma yanzu ya zo ya waɗa mata a ƙasa a ido. To ku saurara wannan faifan bidiyon. Ba sai da aka gaya miki, sai da aka gaya miki, sai da aka gaya miki, amma baki ji ba. Amma ba laifinki ba ne, so yana iya rufe ido. Ko ni ne zan yi,
amma kai akan kuɗi, amma yarinya ta sai da ranta akan ka. Ku duba ku ga yadda matan nan ta lalace, bidiyon ta da ta yi kwanan nan, ba ta da lafiya, taƙi. Su Aminu suka ce za su tara mata kuɗi, ita ce ba ta so. Duk inda za a bada kuɗi ita ce ba ta so, ita mijinta take so. Yanzu ga mijin ya fito ya ce an bata kuɗi, ce da dangin shi sun ce an bata kuɗi wai ta riƙe. I don't want to go deep. Me muka yi musu a duniya, me muka yi musu? Komai suka ce suna so shi muke yi. Kai, this is disheartening. Wannan kai ina bai yi ba. To babu abin da za mu ce sai dai mu ci Allah ya samu dace. Da fatan dai kun ji daɗin wannan faifan bidiyon, kar dai ku manta kuna tare da tashar Arewa Big TV, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Nagode.